na garcin cewa a zo kuma a sake yin wasu zaɓukan shugabannin wanda su ma su zo su yi kuma ko ya zama dole su ma a yaba musu domin da ba dan kokarin su jajirce su ba kila kungiyar da ba ta kai a yanzu haka yadda ake ba so kun ga da wannan ce sanya ya kamata su ma a yaba musu bisa kokarin da su ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma wannan kungiya ta ku albarka Allah ubangiji ya ce da ku gaba Allah ya sanya wannan kungiya ta ku ta jawo ma karamar hukumar ku ci gaba ta jawo ma su kansu a cikin ku da jihar Katsina baki daya abu na gaba da nake so in yi amfani da shi in yi magana kai shine yana so in ja hankalin su esco din waɗanda aka rantsar kar kai tunanin cewa yau ka zama wani abu ko kuma ka zama wani shugaba ko ka zama ciyaman a cikin ita wannan kungiya ya kasance kana wasu halayenka ko kuma ka rika wasu abubuwa waɗanda dai da ba su kake yi ba to ya zama wajibi gare ka dukkanin wanda kake girmamawa ko ci gaba da girmama su domin da wannan girmamawa ne da mutuntawan ne Allah ya kawo ka wannan matsayi da kuke ci saboda haka ku tsaya bayan daka ku yi aiki tukuru ku yi yadda za ku yi ku ga cewa ita wannan kungiya ta ci gaba ta yi abin da kun yi abin da waɗanda kuka amsa kun yi abin da su ma ba su yi ba domin idan na gaban ku suka zo su ma su yi abin